Sadu. A gani kawai. Sadu ne? Ni ne zan. Ni ne? Wannan. Bai zo kakanan na hudu. Dama ya ce zan yabo. Duba wannan. Ina gani shi ne yake yi. Ina ganin wajen shi ke na to. Kai ne kai za ka ne. Za mu gani wannan fari. Kuma ni ne. Zan ga. Ja. Sak. Ja. Second. Ina jin. كل ما تنقرير قاريان كل ما كاي ده الله ده النبي كتير ده الله ده النبي كتير تبيت الشعب السلاجل تعال أنا بكتير Sharu ba zan yafi ba zan kyale ba duk wanda ya kashe mutum sai na mai da martani da farmaki da matajjawar wuta kowane ne ya shigo jejin nan ko yaro ko babba sai na farmaki mutum.
ta gaya wa Joni gobe saboda kan na mutu shanun nan ya kamata na fitar da zakka. Allah ya ce ku ba da zakka aqimu sallata wa atu zakata. Aradu in ba ku ba da zakkan nan ba na mutu gobe kiyama Allah ba zai tuhume ni ba zan ce ga su nan a ta ku a wuta ni dai na bo muku dukiya ba mamaki gobe in mutu ana mamaki kuma aka zo ba sarkin riga aka ce ka da Joni ai ni Jona dai ai na ji sarkin riga a mai Allah baba to in Allah baba ka daina zance ni zaka sai makuka ka kira mini Joni ga ina Joni ne Joni ku sani ku kiyaye zakka hakin Allah ce in kuka bari Allah zai azabtar da ku ku je ku tafi mun ba sani Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malami ne. Shehi ne? Ko zan ji ne. Shehi. Ai na ji shiru lokaci ya fara. Barka dai. Ya kamata ka yi magana. Barka dai lafiya madalla. Yawwa. Madalla. Ai ya kamata mu shiga. Yawwa. Lokaci ya fara duka. Kai. Mu shiga gari. Gaskiya. Sharhi ne? Sharhi. Allah ya an yi kalau ya mutanen gida. Sharhi. Sharhin labarai. Wanda ya dauka wanda bai dauka ba ya cuta kai. Wanda ya dulmiya ya bi ku ya dulmiya wanda bai dulmiya ba ya fata. Sharhi. Dai mun faɗa Ai ba ko Allah sarki sharhi. Sharhi. Sharhi malamai tashi. Aka makame ni na wuce aka makame Alhaji Malaluma shi kuma sunan da yake faɗi ko a gaishe duniya ma haka ake kira shi ne na faɗa sai kuma sharhi shi kuma aka makame Alhaji Malaluma Alhaji Malam ne Alhaji Malaluma dai Alhaji Malaluma dai wannan kuma baka ganta wuta ba hayaki ne kawai gaskiya ha kwarai sai ka ne wuta ban ganta ba to hayaki ne kawai a tuwar gida sai Alhaji Malam wallahi da ma ganguna kuka rufa ku daina wani ƙarya to sai da bismillah a karba kalla aka makame aka makaman uwaki a'udhu billahi Allahu akbar kuje da kuka dauka kina dunguri na ina katsewa kina dunguri na ina katsewa sai da jin san ne aka makame shi karatu a hankali ake yin shi har yanzu hankali ne bai daidai to har yanzu hankali ne bai daidai to bismillah jarawa ne kana share kasa na faɗa sai dai sharhi ne shi ko aka makame Alhaji Malaluma gayyasiya an tafi za a tuti 'ya'yan jama'a Allah ya ganar da ku dan ku abin da ma addu'ar ma ba jin ta kuke ba sai dai ubangiji da yake duk ba sai inda yake yana son abin sa wai aka rama kalla aka makame dai aka ce ga da Joni ai mu Jona dai ai mi Jona dai ai a to ai
yau garin nan ko da matsala bana ta tsiri mana damuwa bismillah ya kai wani mai cuta ya mai magani to wanda nake a gari da Muhammad samanin nutsuwa ita ya damun na suna a gari ta kuta uku manya har yara kana yau kowa ya fita damuwa rayuwa fa a yau tare an kashe makiyari ya masu gawa kowa in ga wasan tunani ke zuwa wani ɗanɗan abuka kayi jama'a kuma jimani suke wasu saurayin yara ganin ta ga gajin rayuwa rayuwa yau in kare kula ɗan kasuwa ba ka walwala sun ruɗe suke da wahala ba ki zama su tatin kasuwa Yake sannan ba shi ta sha maki da mutane suka yi karamaci ayyuka so ayyukan sun saki kuma ba su da mutu zarguwa. Jodi? Yusuf? To, babba amana. Amma kuma, to ba zan daɗe shewa komai ba bayin juya da hausa abin da ake tausayi. Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa. To, Jodi, babu abin da zan iya shewa da ku yanzu. Illa ishe a gama da haƙuri don Allah don annabi Jodi a dubi Allah kuma shi wannan matana to tun da muke da shi Allah ta yi gashi na bai taba ba shi haihuwa ba amma muna nema a wajen Allah amma don Allah a rike shi amana kai kuma kandi ka kula da amana ka kula da amanar Allah ka dubi Allah da ma'aiki wa'annan yara ya zama amana a gare ka da ni da su ka rike su amana duk abin da ya yi wanda ba na gaskiya ba ka gaya masa gaskiya kar ka ɓoye masa ka san zamani sai da haƙuri sanni jeli kai haƙuri ka ji ga shi mana wata sadaka kuma da kuma da ci da ne mai kirki gaskiya Allah ya ji kan shi gaskiya ne rashi amma kai haƙuri ita kai haƙuri ka ji Allah ya mashi rahama Allah ya gafa shi da Allah ya yi kai sai haƙuri ai sai haƙuri Saura ba a yau ka yi kwadon karɗe ba. Me mai kare to ya tusa ai karan ba za a fasa ba. Ni ta kan farauti a jin gamba. Ni ba kurba kun noman kan dube noman da babu sosai da babu ya banya. Ni san bakin mazuru da alabi na masu kaji dan batar wannan. Wallahi mu muke a kan ba mu muke a gaba. Ba mutin kiya. Ai ba mutin kiya ba ce da me ai karan ba mu da. Wallahi ya aman gore. Mu je. Sirna mu tafi sirna mu tafi. Dabara nan. Maza an daji mai zo ka wuce gaba. Wuce gaba. Ba na so abin da ke taba kai tare ma gaban kan tare ma bayan. Mai je ba kuma manya su ne a gaba.
kai mana waje da nan me ya burgita ka ne me ya burgita ka mun to ne ni da dan uwana ba san a yanda aka yi ba ya tashi ya sama wani abu ya jashi ba san inda ya kai shi ba zai dawo ba zai dawo wanda ko mai ba san da hankalinka abu mai dawa mazo Allah ya tsine wannan ba tsine masa ubangiji Allah tsine uban wannan abu da ba dan Allah ne ubangiji Allah tsine uban wannan abu da wannan jafa'i da Allah tsine wannan abu idan bai ba Allah tsine masa dan ubanta Husaini ya gari kwana biyu Husaini ke sun kayu ya gari yancin kawo ta jike da sauƙi to da sauƙin ke ai kawo yana jin jiki ba ƙarami ba wallahi jikin nan nasa yana jin jiki don ko magana ma yanzu ba ya yi balantana kuma kofar gida makaranta ke an wani lafiya mutumin nan kuna jin daɗin ku don makaranta ya karatu abin ya fuska saboda jiya da ƙyar mutu kuma kaji abin da yake gaya ma Usain ko nan da ku ko nan da ku ko ai duk ma magangara gaba ne kawai sai shi ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من من تري شيطان daga shaitan da yake a gabar da waya ba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله muna neman tsare shaitan daga shaitan da yake yamma da waya malam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله muna neman tsare shaitan daga shaitan da yake kudu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله muna neman tsare shaitan daga shaitan da yake arewa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله muna neman tsare shaitan daga shaitan da yake sama da waya malam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله muna neman tsare shaitan daga shaitan da yake ƙasa tsaya malam ina yan tuwa idan baka ga dan tuwa a wuta ba to in ka banka da karkashin hayaki za ka Allah sarki aka baka na kwarai kwa a'udhu billahi minash shaitanir rajim ina shaidanin da tsuce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ina na Allah ina wanda iya da Allah wanda iya da Allah ya daga hannu bari mu ga jama'ar Allah a cikin wanda ya daga hannun nan wanda iya da Allah ya bani fan 10 wanda iya da Allah ya bani fan 10 to bismillah wanda iya daga Allah fan 10 kuma da sadaka ba ta yawa ba ta kadan ba haka ba da iya daga Allah iya da mala wannan ranar ke أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ
billahi suna neman tsaye shaidanin da yawa ka zo shaidanin da za a ce ya ba da sadaka to to ba da lalata ina mana maka ruwai Allahu akbar ina mana maka ruwai Allahu akbar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wato Allah gafarta mana zina ba wato bata da daɗi Allah ya haramta ta kuma ba wani abu ne ya sa Allah ya haramta zina ba saboda ba za a yi da naka ka ji daɗi ba ya zana ko wanda zai gai ana yi da ƙanwasa ya ji daɗi na to da haka Allah ya haramta zina بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله واتو za a dade a gaban ilmi wuta fa kenan ya kware fa ai maka kayawa Allah inda wata mahauci a wuce ba to sai dai wani gyaran Allah nama ne zai kwana amma in gari waye sai a dumama shi a sake zuwa a sayarwa da jama'a lalle za a zai kamata ka gani ruwaye bana shaye da ne ba ko ma da Allah to Allah ba komai ba komai ina ba hausa Allah da ba ga sa aljanna ruwaye bana shaye da ne malam ko da yake an ce na jiya ne amma ni ma da ni ciki ala ga wata kai me zaka da lam to malam ba ni ke jan bakin ba da kai jan bakin malam kar ya kai da na karba ba komai ba komai malam karatu dawa ba dawa ai ni na ta jan aya malam kai ka haye daula ka ce ta dawa aya malam dawa aya alaga mutum kamata dawa aya malam dawa aya kan aban na kansha aya dawa aya malam kai kai kuɗa wato abin da aka yi muku da nan an ce kar a kuma ganin ku zuwa kuna wa'azin nan an ta a wa'azin shi kenan a bismillah a kudu wallahi ba jan hadisi ba jawo aya aikin kenan amma dai ba kai amma ba to kun ga baka ji ana karanta kaure da ba'ada ba to billahi alladhi la ilaha illa huwa mun gane ku to da wani karatun da ya wuce a kori ke wallahi an fa kori ke da wallahi sai kun sai bukan aikin banza aikin wafi jama'a ya hakuri ya zo sun da kuke to jama'ar so ai mu ba ta ta hankali ne da mun ga to billahi alladhi mun dago ku malaman da kuke cutar jama'a a ba ku sadaka za ku sai alqur'ani za ku sai bai shike ne ba ku da kallon masu wannan azuma kwai kallon masu mutunci ba kullum yan damfara aikin kenan aikin waje ku jama'a kun kasa ganiya ko a tafi inda zaki ربنا تسري من يهابها من يسأل آيات قرور وعلى الجدوى وسفاءها وكرمة من جوجل وكسبت جسر النسوى yau gari kowa ya fi a cikin jira da wata wasu sun shirin da kita ba mu shaka sun shiga damuwa
ma'awa sanadi mana da madina ma'azi ko ina da mu koma hanyar rabbana taimako daga sai zuwa roƙon da nake alawa bayyana mana wannan masu talati gusa Muhammad addu'ar ma za ta ci karbuwa. Ai yaro ya tar kamar Yaya za a yi? mai kenan Yau ina ya za a yi? ta kan kowa sai ta kan ɗana. Duka duba baba mai jakai mana. Baba mai jakai ma babu shi. Na kamari ya lalace kai haƙuri. Na'am. Ni abin da ya fi tayar da hakan nan ba ga fataken ba ba ga mutanen gari ba ba ga manoma da ke ratsa jejin ba ba wai ga makiyaya masu kiwon shanu da ƙananan dabbobi kan mai uwa da wani haka yake mafarauci ne a'a maharbi ne suka shi kowa Fitowa ne fa zani masallaci. Na waiwaya bayana na ga babu kowa. An ce ya baro jeji ya shigo gari na ɗibi takarma na ita da sanda da tafi ga yan jeji kuto a guje yadda ka san yaƙin badar na ce su bakan nai ya ji ɗaya ba birnin ba jeji ba aka ce mai jakan ma shi ma ba a nan mai jakai abu da za mu ɗau wannan na'am da an gidan da sallah a yau mutum jawabi na'am al'amarin nan da ya Allah kuma mu bayan sai kuma jarraba ce da ke ko wannan haka ba mu ɗauki komai ba mu ba wanda ya fara mana waya tara ilimin ya sha kenan ƙari ta wannan zahiri to abin da za a yi a sanar da mutane su ci gaba da roƙon Allah ma'asi da fadi da ake aikatawa mu ko kuma su ba ko gaba wannan zahiri wannan shi ya faɗa kai haƙuri kai haƙuri haƙuri za a yi to dai yadda ya kullo wa alaikum salam dan yaro suna ta zauna zauna maka yau watannin lafiya kalau ma'adallah na'am to haka ne ai adadin waɗanda suka mutu zuwa yanzu dai kimanin mutum bakwai kenan kai ai wajen mutum 40 kenan gaba ɗaya a cikin garin nan iya na nan waje zama ko iya ba kasa ta a to ai ba ba kin kasa ta ya kai mutum 25 ai ranka dade garin gaba ɗaya ne gaba daya na'am ai can bangaren ya furta na ban can bangaren gabas na'am ai mutum yanzu gaji ana sallah ne ya bayana babu kowa in banda zuciyata ta tafi ga Allah ni ma da tsirewar da ban san me ake wa kana ba ina talla Allah ta mutu ba ga tsuntsu ba ga yaro yanzu hatta makaranta a tsoron ba aiki duk babu gari yayi cik yaro kaddara ce ba mu san ta kake take wasu yin ba Allah ne ba ka je da magana ce yawa sai da ake to ba ta taimaka Allah ba da sa'a to ka lafiya Allah ya kiyaye Gari ne ya turo ni a game da abin da ke afkuwa a cikin birni da wajajen birni da ake wannan abubuwan da ake yayi yawa kuma mai gari yana ta yaban wajen yunkurin aiki da kika aiki da kokari akan al'amarin ya kamata a taimaka a daɗa bincika mana wannan abubuwan da ke faruwa da mana maganin ya hana talakawa tsakar an masu kuɗi cikin gari da wajen gari Allah ɗaya. su waɗannan mutanen suna da tabbacin inda suke ai wato abin ne a kashe ni cikin gari a kashe ni wajen gari ko ina fitina ta har maza da na mu sakamu yanzu da fita muka ɗauko za mu yi karatu amma muna tsoro kada a halaka mu inspector isa wani abu ne yake faruwa a garin waɗannan bawan Allah ne to amma ya gaya min a gashi
a takaice da abin da nake so yanzu za ku tafi da 'yan sanda mutum biyu kai na uku a bangaren ƙauyen su za ku je ku yi iyakacin hakikanin bincike akan menene abin da yake faruwa a wannan area din sannan kuma lalle ku tabbatar kun yi cikakken bincike baba na'am mun ga tafiya kana yi kuma da insha Allah wa Allah sai dai mu ga inda uku a cikin mun da kuma da ina ba gona ina wani yarinya ai an tura ta nan makwata za ta yi ko dan samun wani dan ganye ko kenan baba sai mun dawo Allah ya kiyaye a da lafiya Salamu alaikum. alaikum salam Bukara. ina zai biya ya gina kwana biyu Wallahi kuwa yanzu ma na zo ne kan magana tafiyan nan tawo gobe. to kauya wannan hanyar ka lalace hanyar ka lalace kuma hanyar duk ba wannan bakan da sa kuma wannan da kan gazi kasuwa aliya mutu lillahi hanyar ba Waje. Na gajiya. Ya kasuwa. Ai kasuwa take mujahidi. Ya kai naga kun biyo ta nan. Abin da ya sa mujahidi wannan hanyar ta fito yi wata hanyar ta tuga nisa. Kace da ojo gwanan biyu tana hanya ko? wasu hanyar kayi nisan jiyawa ne wannan kalemi hanya kenan. To amma kun san fa hanyar ba ta da kyau. Ko? Ojo. Koma. Mu kanmu da muke biyo wannan ba wai muna yi bane dan dai sana'a mu. Allah ya tsoka a gerin kaman banka ji tsoron sumbon da kanan da agumu kanan da mun gani da hausawan kasa mun gani ko alijeni banka ji tsoron su wannan ba gidaje ne kai ba gida ne sai ka gimo menene ke a gerin kan wannan baban ka sarkin yorubawa banka ji tsoro duka abun da muje Allah kiyaye kawai Allah so ka Allah wannan hanya da baka da sa kuma hanyar nan lafiya ma babu kake da dole kuma banka ji kana yi a garin ka banka ji da mista tare kake dan Allah kai ka cike gidan in abin da kuke a garin ku shi za kai mana anan kai Allah wannan garin ka mu je na ji ba la ilaha illallah Allah ka yanku kun zo kusa abin da kuke la ilaha illallah kai waye biyo da kwanyen nan kwanan ku ya kare ku rike mun wannan yanga wannan makwanin ya kare kwanan ka ya kare Buba Nam, ban dirawo. wakati chulugo ordin ne sai ta mu tafi gida To ban dirawo. Ya, sai ai da gudu. kada ya kira ona Hai, kana gudun za guje mana banza kare. Hai, kula kwanan ki haƙari. Hai, tato, a kawo mun abin nan. Ina abin nan, a kawo mun abin nan. Sabida kwanan ki haƙari banza kare. Me za ka yi ta gani? Har ba akwai wasu masu kiwo a dajin nan ba mu ba? Eh? Hai! Bayan lafiya. Hai! Mana, ne muku? Ha? Wai mala. Hai! Ko kai ne masana da kusan gamman shanu kwanan tsagari. Kana mun za su bada kwanan ne? Ha? Kana ba su ne? Wai! Kana mun za su bada kwanan ne? Ba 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 su da kai kwanan nan.
wayyo Allah jama'a ku ce baka za ka tabbaci ne Hai, kaga dan iskan yaro na gane shi zai magani. Rashin mutunci da me? Wancan mutumin ne ya faru. Da Allah ya hada wa wata ran Allah zai hada. Allah wancan mutum. Ai kanin baba na ne, sai mu fara. Allah ya ce da na gaya mata. Wallahi na san kadara ta riga ba. Wallahi ba nan. Ai ba za yi ma. Kaga wanda ma fata ka kudin ita suka zo kwacewa. Assalamu alaikum. Lafiya? Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Sannu, Alhaji, Alhaji. Sai ku kiran tashin hankali gari. Me ba haka? La ilaha illallah Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda mai sannan ku. Me yake faruwa haka? Wallahi mun tawo kan hanya sai muka gamu da yan fashi. Sannu malam. Allah ya kiyaye. Alhaji, Allah ya kiyaye. Allah ya kare. Wannan ai ku ta mutuwa ma. La ilaha illallah. Ya Balaraba tana nan tana ta cin yalan da naka ki dai bawa baki ruwa. Ba ka ci ruwa mana zai haka kuma. Au. Mu za mu tafi. To. Allah ya kiyaye. Allah ya saka da Allah ya bar an gode. abinda kuka yi Allah ya Allah ƙara saka mu. zumunci. Mun gode, mun An gode. gode. To da ka sama na ke mun tsaya haka. Da ka su. To Balaraba, mu za mu tafi. To, za ku tafi ni ko ga ta ban da suna ka. Sunana ce. Yanzu idan ka tafi, zai ka dawo. Zan dawo ran Juma'a. Ran Juma'a? To shi kenan. Ni kuma ina nan ganin ka dan Allah ka dawo. Zan dawo. Sete! Gaishe ne ce. Kan yi wa buga. Kula da goma. Har kama mai tsayin sallah. Har kai mai hannun nan kunsa. Gaishe ne ce. Kai da kallon mutum mai ta fasa haihuwar. Kai da kallon mutum mai ta fasa haihuwar. Dan mutum ko da ma da ba. Gaishe ne ce. Da mu gudu wajen mun wati mun jawo suna gaishe a haka ce na kana mata ce mai gida shashe gongiri babban karshe ana nisa da manta inda suke so ita kana wata mai kayan kara wanda ya nukura da halinka cikin maza ko mata ya da goyon koya yayye koya cikin zuciyar ka bai wani kula uwarsa ka bani in mata daurin dankan zomo in kai ta kasuwa in girke in sa zama tsaya in danne
kowa ya zai sa albarka wani yanzu da kuma za ta rike kiska kai zancen banza zancen wofi ta biyu ba ta zuwa da komai ba ne kudin wata sai ba abin da ya ban mamaki shi irin mutan gari da gabacin mutum da Allah kowanne da makamai sun yi kan shi da kawai muka gabacin muka da shi don kai an shi mutane yadda nake ji duk ko tsarin idi da ke ku ɗauko za ku kawo mu shiru da shi daga yau ba za ku kawo shi shi ne zai mutane shi an gama shi wannan shi ne ka shi muna da abuwa daga yau kadda za a yi da wanda ya fi da wanda ya gani da wanda aka ba wa labari kowa ya kan mai uwa da waje an gama da shi an gama kaga wannan kamata ya misali na gida ko a yi mana ɗan haka kaga ma ɗauki mangwaron nan ko kuwa ya ban ba mu karanta haka ma yin sau da jin amfani da kuma irin ma yake damun ka alina ya shigo da kuna zo don fitana ya shigo da gonan daji yaran da fitina Salamu alaikum. Malam. Makasudin zuwan mu wannan gurin dangane da matsalar da muke ciki a cikin wannan daji. Saboda haka shine muke kira kuma gandun daji da sa baki da hukuma ta gaba da kamar kan wannan matsalar. Don wannan matsala ta gallabe mu. Ba mu da sakas a cikin wannan daji. Shine muke ta duba mana wannan matsalar da ta shafi ba.
kuma dama mun saba yawan korafe-korafen jin mutane suna faɗi a kan abubuwan da suka shafi titi kuma wannan matsalar ta babban duba ce hakika za mu gaya wa hukuma muna da karancin kayan aiki za a kawo mana su a kan wanda hukuma ko da wani zaman sai muka yi ko kuma za a aiwatar da orang fulani akwai magana ne tibo ala sori barkama da mu ne hukumar nan da zai ga hukunci to madalla mun gode kan wannan gudunmawa da kuke kuma Allah ya kara mana zuciya Allah ya kawo kayan aiki salamu alaikum aminu da to ya ake cikin ne Allah ya haɗa tattauna alhamdulillah na ji daɗi ya yi gaba yalla bai kuma da wannan abin da mataki ke ganin za ku jira sauka to ai ka san bangaren jijiri mu ya hukuma ce kuma mu za mu aiwatar wani abu da hukuma ta ba mu a rubuce mu aiwatar da shi da kayan aiki da za mu iya wasu a kan ke daɗi dangane da wannan matsala da muka fuskanta wani kuma mataki an ganin za ku iya ɗauka a kai domin ganin sun magance wannan matsala da muka fuskanta a yanzu ka san akwai wani abu da ya fi ƙarfin hukuma ne ai babu wani abu da ya fi ƙarfin hukuma kuma duk abin da za mu yi a rubuce da komai za mu miƙa wa hukuma ta ba mu kan wannan haka yake aikin da suna yi wannan aikin da ka ce kuma shinkafan kan wannan ka yi sa ka ta samu awo kudi da Kai, mene ne haka? Da Allah ku bari! Don Allah da annabi ku haƙuri ku bani shi. Kai, me ƙararan kwana? Kowa ya gudu kai ka taho ko? Don Allah da annabi ku haƙuri. Yanzu za ka bakunci lahira. To a kan min da muka yi muku? Me muka yi muku? Hai! Ka san da wanda kake magana? To a kan min da muka yi muku za ku ta wani kaza? Wallahi tallahi ba ku bani kanina. Ta'adin da aka yi mana a garin nan yau ne rana wadda za mu ɗauki fansa da wanda ya ji da wanda ya gani da wanda ya ji labari yau zai bar duniya ku kama shi ku ɗaure shi ma wannan
Kai karamin arni. Da kun hannu na kake. Wai kai. Akai da kai ta san ko mutuwa ai. To ka ku wai. wannan azzaluman ne a komai za su shigo hannu sani Allah ya sauwake Usaini wannan sana'a ta gona dan Allah dan annabi a daina saboda ni ban ga amfaninta ba yanzu inda kwana ya kare wannan yaron da yanzu ya mutu ni ban gane da wannan sana'a ba na kanta ba na me yake faruwa ne nake jin me gida wannan sana'a me gida ka canja musu wannan sana'a yanzu inda da ƙarar kwana ka ga yaron nan wani abu ya kamata idan ne hukunci a gida naki da ta wannan magana tuntun an yi ta kawo ci ne hujja dawo da ita saboda Allah ku sani ina Allah ya canja mata shi da kawai a da Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye ba to amma wani na balarabe mun san wannan balaraba kana balaraba dakata me ne kai zan tafi ruwa to babu ruwa na tambayi babanki to ka ji ina ruwa ta me wannan kawai ne a aikin sannan hana ruwa to dai sai mana haka dole da shi ke je ki mana je ki ni kike haka baba dama ina so faɗa maka game da yawace wace da wannan yarinya take to da nan na je hanyar gona na ganta za ta na tambaye ta ce wurin dole kowa ya dole sai da wannan hanyar tana tattare da hatsari a gani na ci ta da gida sai da in ba faɗa aka yi mata wannan hanyar tana tattare da hatsari kamata a bata faɗa to ga abun faɗa kike faɗa wani wajen sai ka ce yan binni da wannan hanyar kai tana ya kama goyon gwawo yanzu ta ma hanyar na haka dai na sarki duniya labari yanzu ko da kira da bidiyo hanyar nan ba dalilin yasa kenan na ta gudu hanyar nan daga hanyar nan tare lakshaka amma bara in duba in Allah ya sa na canza na gano hanyar ko inda mutanen gaskiya ba lafiya wani ba
don Allah ya kama ka. Daman ina jiran daman kawo wani bayan mun kammala shi. Karanta mun ba. Game da abin da ka tura mu an yi bincike mun yi kyauta mu ci a wannan daji. Mun gano wasu barayi waɗanda suke kashe suke kwacin waɗannan kayan su. Kuma mun gano wani altini mai suna ne wanda gaggawa kama yanzu. Mun kama wani rajan sani ne dai ya rasa ya faɗo daga kan wani tsauni. Da bindiga, da handcuff, da tiyagar, da gurne, ga ku da yawa, amma ba abin da kuka samu sai mutum ne mutum kuma a cikin aikin ɗan sanda aiki ne na sai da ne domin ka taimaka wa jama'a. Kuma gaba ɗaya mu haƙƙinmu ne mu kare mutane a dukkan lokacin da wani abu ya bujiro musu. Yanzu ba sai an jima ba, za ku shirya gaba ki ɗin. Kun bai sani ko rashin ni da kaina zan samu wannan wannan arziki amma ina cikin Allah ya tsaya da ko ko ba za mu dawo masa ba kun bai sani ko kun gane ko na zaka ina mai zanna yana ta yana kalle mutane a cikin gari ya kalle an shawara maka koma gida domin gudun hukuncin Allah guzurin iske shi ne musibar da zaka tara a can gaba ta fi wadda ka baro yawa ya ni so nake in tafi Laraba Gambawa in je can zamana saboda cikin garin nan ba daɗi ka yayi domin musibar da zaka tara a gaba ta fi wannan yawa ana wata ga nasara ga mutuwan malam yanzu shi kenan ni babun ba da lahu zan yi ba
Mala ba tulari kenan na ne saka tofi kuma. Gari ba kyau an ce Allah mai san ɗan yana can yana kashe mutane ya kashe iyala dungo. Shi ne na fito nan kuma nan ma an ce ya koma daji. Wallahi duka da daɗi da wanda ba ka da daɗi. Yanzu da gari wannan banka da daɗi. Suku daji wannan ba ka da daɗi. Yau ba ake yin ta zakaran ahu ya haji taro. Shi kenan na je nan ya yi zan minini ba shekaran da kasan da minini kanse. Ni ba wannan ne ya dame ni ba da Allah. Za ka gaisa mana. Kuma mutuwan ka tafi shi kenan za ka mutu mana. Kai ni oro kan ma wallahi tallahi. Ka bari fada ma an ba ka gaisa wallahi. Gafara. Cikin gari wannan ba sa ne. Cikin gari wannan ka lalace. To mu tafi tare da kai. A'a. Ka tafi yanzu wancan da ka tafi daga can. Sai ka kima. Dan Allah mu tafi dan Yarabawa. A'a. Wallahi sai za ka tafi daga gidan ka wancan. Shi ne ka ce yanzu ko ka samu kele ma ko kuma ka samu jela sai kama ci mana ko dodon kodi da yake wannan ruwa sai samu ko kado ne ma hausawa duka wannan kado ke ci babu iri da abu da tana tofi kuma kankan wannan ka ci kamar mutum kuma kamar ba mutum ba suna yamurin kayan da duke nan yanzu kuma gari mutum ne ma ta gage ni ba mutum ba ma ta gage ni kan wannan ya wannan saka tafi saka kira mamanta sai bude wannan duke nan su ne kana yi Mutum da ma'asin da ya yi mana dukkan damuwa. An tsadin yaran bana Allah ka sani mana rayuwa. An tsadin yaran bana Allah ka sani mana rayuwa. ربنا كزمو من
to in dan adam ne ya fito ko kuma aljani ne za mu haɗa shi da wuta Bala bari ba! Bala bari ba! kawu sannu kawu ba dai fita za ka yi ba kawu kaga kawu ko jiya fa na ji an ce an kashe a hanyar shi sa nake tsoron ka da fita kawu bar ka bari jikin kai ba ma ba wajen mai gari to gurin mai gari za ka je to kawu kuma kai kadai ba ku ya an zo to ko mu zo mu raka ka za ku iya zuwa kai kadai to ka ba hankali kawo da hanyar Allah ya kiyaye to wannan sai shi ne kawo wallahi ni ina da ni ban so ba fitan nan tata amma kuma to shi da shi ka samu sauki ko? Sannu? Ya wannan kafar da aka ce tariki ta saki? Allah ta riƙa zuwa ba. Wani labari to wannan abin ya faru da dole haka ne ai mu bukatar gajiya alhamdulillah abinda zan ce kenan addu'a ta bayyana Allah da iko addu'a ta bayyana ai ta ga du'a'i ne dalilin du'a'i habba ba bacci ne ma na amsa a je a samu mutane gaba daya so su almasi da yanki a samu su abu da insha Allah yawa alhamdulillah alhamdulillah Allah ya kiyaye gaba sannu ai haka abin yake wato shi da aka ce fati ku sama wasu wa tsari fa idan ku da amurin fa innahu yaqulu ku
ya alhaku wanda ka faɗi ba Allah ya yi gaskiya ce manzon Allah ya faɗi gaskiya duk masifa a sa Allah a gaba a riƙi Allah a riƙi gaskiya a tsarkake zuciya da a samu gaskiya Allah ya tsaro gaskiya a'a a sha ta insha Allah insha Allah ai ba ma ta shi ai kai ka dan jira da mara ta ya samu da ta ruwa zan ka bula ai zama ka wani da fito a kan da to na zuwa da zan samu ya aka yi aka dafa mutum uku a cikin mai da ce a mun sauran wani mutum wani shi mai sanda ina zuwa da kashe mutane ba wani kaɗai ba wani mutanen ka ba za ka shi jama'a da dama ana da tsarkoki in sha Allah ku mai gida shi sai mun gaba ko mutum ne ko aljan yau kwanan ta ya kare mai gida ce ce a matsayinka na gagarare bai kamata a ce wani ko ya ce dai shiga tsakaninmu ba ina zarto mai gida ce ce mu uku zuwa a mulku ko wani gida mai ya shiga uku ko mutum ya yi zamarka ko wata zai muka bai ke kawo akwai wani aljari bayan mu mai gida ce ce yau rana ce wanda za mu ta neman ta da mu tashi mun ajiye shi a nan idan da za a fito so ya ga ba Wayyo Allah
in yi na ɗin maɗan ɗan kwallo uba na yau na nasu wanda ni ma zan kashe ka gari yana neman kowa da kowa idan an yi sallar da aka rabo ma gidansa wallahi malam wani mun shigo ne ma a tekuri to gaskiya idan ba ba kuma a jikin ina ga muku gaskiya malam ne ba shi nake gwar ma shiga na ne shi na tafi ne ba shi da ni to shikenan Allah ya kyauta wallahi dan na gode ku ka ga maganar yarinyar nan fa balaraba ya kamata mu samu mutum kai ka ji wata balaraba wata balaraba kaga nan kawai wallahi kai na tabbata da ba dan dangantakar ka da balaraba ba da sai na nuna maka ni cikakken ba fulatin
lafiya subhanallah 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 balaraba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hannu lafiya subhanallah subhanallah balaraba me kaji dadin nan tashi mu tafi gida tashi mu tafi gida la lillahi ba shi ka fito mana da wata kai zai shige ga abin da kai ba lai aba me ya dare na hankali haka ne me haka me yake faruwa ne yake faruwa kan wata ce wajen ta shigo dajin nan zai zo ya sani na rin wai wannan da tamban ka faɗa mun ne sai ka ce karamin yaro dole ne malam mai sa'a ka ba shi sa'a ko ga daji ka gama da ni kuma yanzu duk abin da kake gaya musu gina shi ai Allah shi ne mai sa'a ayar Allah ce mai sa'a ai na ci ka sanin ina ayar Allah ayar Allah gaskiya ce kuma za mu kasa ka da ita mu kirgita ka da ita mu ɓatar dukkanin wani abu mara kyau a jikinka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنزل آباؤهم وهم لقد هز القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا أغلالا بين الأذقان فهم معروف وجعلنا من بين أيديهم السوء ومن خلفهم سدا فاعتقدوهم لا يبصرون والسابعة السبع فالذاكرات السبع إنا إليكم نواحي رب السماوات والأرض وما بين الأقدار والمشارق إن زينة مع الدنيا سجنة الحوائج وهدم من كل كتاب مريض وهدم من كل كتاب مريض شوف Allah na gode maka ayar Allah yanzu da ba ita wannan mutumin ya je mu ayar Allah ta fi karfinka annabi Sulaimanu shine shugaban ba abin da zai mallaka ba Allah ya amince masa bala ya isa ka daki ka kama yawo na lalata aqidar nan da ayar Allah basifan nan na lalata ta na karya lagon nan gaba daya na lalata har da wasu layu to na lalata su da wani kambunka na lalata su gwiwoyinka tuk na lalata su wuyan da kake karfi tuk na gama da su wa hubzun min kullu shaytanin marid dan aya gaskiya dukan kuma wanda ya da aya zai taɓe duniya da lahira har abada ko ba shi ba rabota amma abin da aka min nisa da wannan mai amma duk da haka jejin nan har yanzu ina akwai saura kuma ina kuma cikin mutane ga abin da na riga na yi to da kwaran ji in nemi wani ma kan mu mutu tare
ya gudu ya gani Yeah.